Madama Qur'ani manufar saukar da shi uku ne, in ka tsallake ɗaya ba zai tseratar da kai ranar alƙiyama ba. In kai ɗaya ba kai biyu ba, in kai biyun ba kai uku ba, duk kana ruwa. Qur'ani abu uku ne, kama riƙe su. In ka auna ka ga cewa ba ka da ukun nan, komai iya ɗayanka a cikin ukun nan ba zai tseratar da kai ba, sai ukun sun haɗu. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Atainahumul kitaba yatlunahu, to tilawa din ce salasata a ƙasami. Akwai tilawatul huruf shine ka iya karatun Qur'ani ka dinga karanta shi, to wannan matakin farko. Akwai kuma tilawatul tadabbur wal faham wat tafsir, ka san fassararsa. Salaf ba sa yin karatu ba fassara, so da karatu ba fassara cutan mai karatun ne. Ka zo kai tilawa a ce ma ma'ana fa kubukibu fiha hum wal gawun, ka ce me ake nufi kenan? A ce fassarawa za ka yi, me ake nufi da wannan aya? To shi yasa da mutum ya sauka sai i juyo da tafsiri, ka juyo da tafsiri, saboda ƙur'anin ka san me kake cewa. Muka nan mutum sai ya sauka 100 bai taɓa yin saukar tafsiri ɗaya ba. Mujahid ya ce sai da na yi saukar tafsiri 20 a gaban Abdullahi ɗan Abbas. Bayan ya haddace Ƙur'ani ya ce sai da na yi sauka 20 ta tafsiri. Kuma ina tsaye da shi me nan me ake nufi, ina tsaye da shi nan me Allah yake nufi, nan me yake nufi, nan me ake nufi, nan me zan gane nan. Sadaka shine qira'atu wat tadabbur, sai kuma wal amal, sai aiki. In ka iya karatu zalla ba fassara, to baka shiga Qur'ani ba. In ka iya fassara ba karatun, akwai matsala. In ka iya karatun ka san fassara da ma'anar, amma ko ba aiki. Duk abin da Qur'ani ya faɗa kun yi hannun riga. So ake mai Qur'ani ya fita a unguwarsu daban, ya fita a gidansu daban, ya fita a gurin aiki daban, a ga tasirin Qur'ani a jikinka. Qur'ani ya ce abu iyaye, sai baka bin iyaye. Qur'ani ya ce ka ai shirka, kuma kana karanta Qur'ani kana shirka. Qur'ani ya ce a sada zumunta, kuma kana karanta Qur'ani baka sada zumunta. Qur'ani ya ce a yi gaskiya, kuma kana karanta Qur'ani baka gaskiya. Qur'ani ya ce a zauna lafiya, kuma kana Qur'ani kana tada hankalin jama'a. Qur'ani ya ce a kyautata makota, kuma ka karanta Qur'ani kana faɗa da makotanka. Na'am, Qur'ani ya ce a rike amana, a bada amana. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Kuma kana karanta Qur'ani ba a ga siffofin Qur'anin kwata-kwata a jikinka ba. Lima taquluna ma la taf'alun. Allah ce kabura makatan, wato abin yayi mugun ƙi ne a gurin Allah ka dinga karatu baka aiki da shi. An taqulu ma la taf'alun. Saraka al-qira'atu wat tadabbur wal amal. Cike nan kakka ƙara kakka rage. Duk abin da za a yi maka bayani a duniyan nan ƙarin bayani ne akan ukun nan, ko yadda zaka gane ukun nan ne. Karantawa da fahimta da aikatawa. Tunda ato ya zaka aikata abin da baka karanta ba, kuma ya zaka aikata abin da baka fahimta ba. Kuma ka karanta baka fahimta ba, to ai sakon ba na karatu bane kadai, na aikatawa, na fahimta ne. Yanzu a aiko maka wasiƙa kai ta karanta ta baka san me aka ce ba? Dole ka gane wannan sakon na Allah me yake nufi. Yasa ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Limaza? Liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Liyadabbaru ayati. Ka fahimci wani sako ake nufi, me ake nufi da nan, me ake nufi da can, an haɗa can da can me za a fitar. Da haka ka sa Qur'ani akramakallah. Kakkai asara, ko shafi guda ne kullun ka dinga yi, mafi karanci ka dinga shafi guda, duk shekara ka yi sauka.
tunda shafi 300 ne da hudu ko? Kaga in kana yin shafi guda kullum za ka iya yi. Abu na hudu da kai a cikin Ramadana ake so ka ɗora ba Ramadana shine ciyarwa. A cikin Ramadana an yi ƙosai, amma wani shi da ƙara cin ƙosai sai wani Ramadan, ko shi da yin ƙosai sai wani Ramadan. An yi ƙosai, an yi kunu, an raba ruwan sanyi, an raba lamurje, an raba dabino don neman gafara da jin ƙai. To kamata ya a ce a ci gaba bayan Ramadana. Shi sa an kaje ƙasar Saudiya za ka tara duk Alhamis sai an kawo abin buɗe baki. Duk Litinin sai an kawo abin buɗe baki. Duk 13, 14 ga wata sai an kawo abin buɗe baki don an san akwai masu azumi. Wanda ba su azumi masu ake su masu ci a samu ladansu. Yasa an ka shigo masallaci ran Alhamis a harami ana ce maka bismillah kace bana azumi, a ce duk da baka azumin zo ka ci. Dan an ce baka azumi ba za a samu ladanka ba. Kai ma sai ka zo ka zauna ka sha kunu kana goggoge baki. Saboda haka wannan ibada ta ciyarwa mafi girman ibada ce.